shi baya yin wauta, barhama shi baya cuta baya yin cuta, barhama mai kishin manzo dole na maimaita, barhama limami babba dole a daidaita, barhama ne kan aikinka dole na fafata, barhama mai sa zakirai shi zikiri kyauta, barhama mai saka sha'irai shi rawa kyauta, barhama mai saka tajirai shi hidima kyauta, barhama ai aikin ka daban shehu uban bauta, barhama kai ne mai san mai wanda zai data, barhama ni kai ne nawa dole na ma bauta, barhama bauta yin baka dole lalata, barhama mu ba ma wasa kan kabin bauta, barhama mu ba ma wasa kan kabin bauta, barhama ai kai ne babba kai ne dan auta, barhama babban al'amari dole asirinta, barhama ko bataka kan sai lalata, barhama mai tarin ilimi ta fi kimanta, barhama wayo ni kai na ka daga tutata, barhama ni dai yaro ne ba da ba mata, barhama ni dai yaro ne ba da ba mata, kaunarka ta cika ruhina har da tukunyata, barhama masu abubakari mai shayin cota, barhama na baka kaina har da su mata, mamana mai ɗinkin hula har da su babata. Ya gausi barama in yasi kai na fuskanta, ballasi dan baban hadi kai kai ummata, har da abu kai na dan hadi mi zikiri kyauta, har da yabo ya sarki ahadi mi yi munanata, bar mu cikin gadan aba hadi sirrin ummata, a can kosi kai ke yin madadi kai suka fuskanta, in yasi sai kai mana budi nafsu mu kyale ta, ya gausi dan shewul hadi ka gyara tafiyata, ballasi dan baban hadi da shi na furtata, dan kosi ya sarki ahadi kaunar ka hujjata, in yasi dan baban hadi shine in kiyata, ya gausi zakir salisu ne dan abanar zirinta zirinta. Allahu sanya karmu gaji mu yi mu maimaita, ga zaki salisu ga amba mu makarera ta, Allahu Allah Allahu ya sarkin bauta.